Masu mu da fatan dai muna lafiya. Da fari dai kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwa tura muku videos irin wannan. Za mu binciki duk wani mai rike da mukami da baya taɓa ga abin arziki, ni shugaba Muhammadu Buhari. Shugaban Muhammadu Buhari dai ya ce kai tsaye za mu kori duk wani mara taɓa ga abin arziki a kujerarsa, mu maye gurbin shi nan take. Shin ko kuna goyon bayan hakan? Kowa ya san cewa shugaba Muhammadu Buhari ya kori Sabo na Nono, ministan noma, da kuma Sale Mamman, ministan wutar lantarki a satin da ya gabata. A wannan satin kuma an kori Sanata Lado, wanda shine shugaban NAPTEP. Yanzu kuna ganin wannan mataki daidai ne? Hakan wanda za a mai gurbinsu da shi, su ana ganin su suna da tsarki ne, ko kuma kuna ganin wannan ya dace? Ku bayyana mana ra'ayinku a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kar ku manta a ƙarshe dai muna so ku danna mana subscribe, idan kuma kun subscribe tun a baya ku danna mana like ku share bidiyon mu. Mun gode.